duk abin da kake da shi ke damun ka kakka bari baka faɗe shi ranar arfa ba. In ma lis za ka yi, in ma rubutu za ka yi, in kuma dunkulewa za ka ce Allah duk alheri ka bani, duk sharri ka tsare ni. In kuma za ka yi tafsiri, Allah yana roƙon ka za ka yi wa Allah take ka yi wa Allah yabo, ka roƙi duniya kuma ka roƙi lahira. Dan ka zo gurin mai duniyar, ka zo gurin mai lahirar. Kuma Allah baya so a gaya masa ɗaya. Ka ce duniya fulus. An ga wani alaji yana ɗawafi yana Allah fulus. Kaga wannan bai san Allah ba. Ai Allah ba fulus kaɗai yake da shi ba. Zai iya baka fulus sai ya sa ma ciwo. Duk ka kashe fulus ɗin wajen neman lafiya. Ko ya sa maka fulus ɗin ya cire ma idanuwa. Ko ya sa maka fulus ya kai ga kurkuku. Ko ya sa maka fulus ya haɗa ka da wata musifa. So ba a roƙon Allah ka ce fulus. In ya baka fulus ɗin akwai musifa da zai ɗora ma ta cinye fulus ɗin. Shi yasa yace kakkar dogai. kayu la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulk wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir ɗari. Ka karanta qul huwallahu ɗari. Kayi salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam salati Ibrahimi ɗari. To in ka kai ƙarshen wancan innaka hamidun majid, to shine sai ka rika cewa wa alaina ma'ahum. Ba fa za ka ware wa alaina ma'ahum so ɗari bane. A'a duk sanda kai salatin ne ka kai ƙarshe sai ka ce wa alaina ma'ahum. Ai kai ma annabi salati ne sai ka ce mu ma Allah ka sa mu a ciki. Sai ka ƙara maimaita ka ƙara gama ka ce mu ma Allah ka sa mu a ciki. Ba Allah ka sa mu a cikin za ka yi da mabane. Duk sanda kai salati ɗaya sai ka ce wa alaina ma'ahum. Ya fito ko? Kai so ɗari kenan duka haɗe. Ya ce ba wanda zai wannan illa qala Allah tabaraka wa ta'ala, face daga nan sai Allah ya ce ya mala'ikati ma jaza'u abdi hada. Ya mala'ikuna gaba ɗayan mala'iku, me kuke gani ya kamata in saka ma bawana da wannan bawa nawa ko wannan baiwa tawa, me ya kamata in saka masu da shi? Ya ce sabbahani, na farko ya tsarkake ni, wa hallalani, ya ce la ilaha illallah, wa kabbarani, ya girmama ni, wa azzamani, ya darajanta ni, ya girmama, wa arrafani, ya nuna ya sanni ni ubangijinsa ne, wa afna alayya, kuma yayi man yabo, ya yabe ni, wa salla ala nabiyyi, kuma yayi ma annabi na salati. Ya kuke ganin wannan ya kamata in biya shi? Sai mala'iku su shuru, dan ba wanda zai ma Allah magana irin wannan. Sai Allah ya ce ishhadu, to ku shaida, ku ji, ina sanar da ku anni qad ghafartu lahu, na gafarta mai gaba daya, na gafarta mai wannan ya sha. Bayan nan sannan wa shafa'atuhu fi nafsihi, sannan na bashi ceton kanshi, shi ya tsira, na bashi ceto. Sannan walau sa'alani abdi hadha shafa'a ko la shafa'atuhu fi ahli al-mawqif kullihim. Yace wannan bawan nawa a yau da zai roki in bashi ceto, da duk wanda suke arfan nan sai na bashi ceton su. To ya in ka nemo ma 'yan gidanku daga nan, kaga kenan bayan ka gama wannan ba sai kai ta addu'a ba? To Allah ka gafarta ma mahaifana, kai mana kaza ya Allah, da zuriyata Allah kai mana kaza, Allah kai mana kaza, ka dora naka addu'o'in a ciki bayan ka gama wannan. Duk wannan abin da kace in ka nemi fiye da haka ma za a baka. Balle ma dan ka nemi wani abu na duniya a banza? Na duniya ba komi bane, lahira ma da ka nemi a baka ceton mutanen da suka kai arfa, yawan 'yan arfa za a baka. To ya in ka nemi dan wani abu na duniya? Min babi aula. Ya fito? Wannan shine wajibu yawmi arfa. An bada aikin ranar arfa kenan. To akwai wani sa ranar arfa ko anan kake baka je aikin haji ba, ka tabbata in dai yamma ta yi ranar arfa, in ba za ka iya rufe shagon ka ba, to ko a cikin shagon ka dukufa, wallahi ka dukufa, ka ci gaba da addu'a. Rana ce kwaya ɗaya a shekara, baka san za ta zagayo ko ba za ta zagayo ta same ka ba. Saboda haka ranar arfa tana da muhimmanci. Shedan yana hasada ga bani Adam ranar arfa, yana hasada ga musulmai. Kai shedan fita yake ya bar duniya ya tafi can ƙarshe, saboda Allah subhanahu wataala ba a taɓa yin ranar da yake yanta mutane daga wuta zuwa aljanna irin ranar arfa ba. Idan alhazai suka tsaya a filin arfa, Allah subhanahu wataala zai ce wa mala'iku unzuru ila ibadi, ku yi dubi zuwa ga bayina, a tauni shu'san gubran, ga sunan sun zo mun ga kura ga gajiya, kuma kudin su suka kashe, da wanda duk suka zo ta kowace irin hanya, ga jikin su ga sunan cikin wani yanayi. Ma za ya tulubuna minni, me suke so a guri na? Sai mala'iku su ce ya Allah. Jama'a, ranar Arafa rana ce wadda take addu'a a cikin da tafi kowace addu'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce khairu du'a'i du'a'u yawmi Arafa. Addu'a da tafi kowace alheri ita ce addu'ar ranar Arafa. Ita wannan addu'a bata tsaya akan waɗanda suke mahajjata
filin arafa ba. Duk wani musulmi a ko'ina yake a duniya, wato ashiyatu arafa, yammacin arafa, wato lokaci ne mai albarka da ake son a yi wannan raya ci da yawan addu'a. Lokacin yana shiga daga an yi sallah azhar, ashiyatu arafa ta zo. Saboda haka raya wannan lokaci da addu'a, kuma addu'an da aka fi so a yi ita ce abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce wa khairu ma qultu ana wan nabiyyuna min qabli la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Mafi wato abinda